An wa musulmai barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai suna Sadi Technology. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. A yau dai za mu gwada yadda ake da za ka ɗauko wani application wanda za ta fassara maka duk wani yare na duniya ke dan Allah. A biyo mu farkon shirin har zuwa ƙarshe. To da farko dai za mu shiga cikin akwatin nema wato Play Store. Idan muka shiga Play Store zai buɗe muna mu danna wajen search. Yana ɗan searching ne, yau matsalar network ne. So idan ya gama searching ya buɗe mana za mu zaɓi akwatin nema. Za mu rubuta Google Translation. An rubuta Google Translate gashi ya fito. Idan muka rubuta Google Translate za ku ganshi ya fito gashi nan. Mutane kaza sun yi amfani da shi, ni da ke na ɗauko kaga sun samu open. Za mu shiga open. To da farko dai in ka shigo nan ne wajen saita. Yanzu a misali za mu sa ta fassara mana English ya Hausa, to za mu zaɓi English a nan. Nan kuma za mu zaɓa Hausa. Nan da aka danna ka zaɓi English, nan kuma to a yanzu dai za mu rubuta a misali za mu sa good morning. Ka ɗauka. Nan shine wajen da za ka ɗauka da kyamara. Nan kuma wajen da za ka yi scanning. Wannan kuma wajen da za ka ɗauko shi a screenshot. To mu yanzu za mu danna na wajen screenshot. Shi nan mun danna. Yanzu bari mu nemi bidiyon da muke so ya fassara mana. Takaice muna so ya fassara mana wannan. Bari mu nemo shi. Sai haka yana yin scanning. Ya gama scanning zai nuna wannan ɗigo-ɗigon. Sai ka bi kan yadda kake so, iya yadda kake so ya fassara ma wajen da aka goga. In ka goga akwai wani waje da zai fito nan haka wajen Hausan nan. Sai ka danna wajen. Idan ka danna za ka ga ya fassara ma. Nan ya rubuta something went wrong while saving. Gashi wani abu ya yi kuskure yayin adanawa. Please da fatan za a sake gwadawa. Gashi dai yadda ya fassara dai gashi nan da turanci nan da Hausa. Wannan application gaskiya zai taimaki mutane sosai. Ya kamata mutum ya hanzarta ya ɗauko wannan application. Idan kuma nan kana so ka rubuta da turanci ya rubuta ma da Arabic. Yanzu nan na rubuta good morning da turanci ya fassara min da Arabic. Good morning da turanci. Gashi good morning nan da turanci nan da Arabic. Sabahul khair shine barka da safiya. A haka za ka bi kowane application kake so ka ga yaren shi. An rubuta ma wani abu baka san fassarar shi ba, da za ka iya sa wannan application mai matuƙar amfani.